danna subscribe domin samun shirye-shirye makan gari. Mun gode da kulawar ku. Na kwana. Lafiya lau. Aiki. Alhamdulillah. Hutawa. Sanan muna yi. Allah baba yunwa nake ji. Yunwa? Yunwa na. Ba ka abinci a gida ba? Na je gida sun ce baka bada kuɗi ba. Ban bada kuɗi ba? Yunwa na. Wace mashairanciyar ce a cikin uwar taka? Dukansu. Dukansu sun ce ba abinci? Ba abinci. Zan je gida in same su. Ni ne ban bada abinci ba? Wani yanzu yana neman 5,000 ne. 5,000? Ai ba za ka ci kuɗi na ba. In gaya ma ba zan baka ko sisi ba. Ka tafi gari kai sata. Je sata. Kai sata ni na ce ma kai sata. Ba 5,000 za ka bani. Ba zan bada ba ko biyar ba za ka ci ba. Ka je kai sata. Ka je kai sata ka ji? Sata. Ba zan bayar ba. Ko biyar ba za a ci nawa ba. Sata. Kai sata. Shigowan daban ne, swagan ma daban ne, baba ni daban ne, takawan baba daban ne. Ina kwana baba. Na kwana yaro. Wallahi baba ni ne na dawo. Kai wane? Ba ka gane ni ba ne. Ban gane ka ba. Auto ai ni ne yaran ka. Habibu kai ne gano haka? Wallahi baba Ai na ka samu kuɗi. Lafiya kai. Baba ai ce wanda kai in je in sata ni kuma ina bin umarnin ka kawai na je ƙauye na tattara 'yan gonan nan naka da gadon ku duka na buga musu wuta. Gidan nan ma na sai da shi. Motar nan babu an juma nan kawai za ta Ka siyar gidan nawa? wallahi tashi za ka yi ma aje a wannan